Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci yadda muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku hada da kanku. To yau magani na zo muku da wata tsaraba fi sabilillahi, wato tsarabar maganin ciwon daji, wato kansa duk yadda ta yi tsanani, ko da farkon shigarta ne ko kuma ta yi nisa, insha Allahu matukar ba a rasa rai ba, to insha Allahu aka yi amfani da wannan haɗi da zan bayar, to insha Allahu za a samu sauki da izinin Allah. Amma kafin ne muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin maganin ciwon daji wato kansa, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, ku daure muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To da farko abubuwan da za a hada domin maganin ciwon daji wato kansa su ne kamar haka. Da farko dai za a samu, an san bishiyar aduwa, wato an san itaciyar aduwa kenan ba. Idan aka samu itaciyar aduwa sai a ɗebo ganyenta. Idan aka samu ganyen aduwa sai a shanya shi a inuwa ya bushe. Idan ya bushe sai a mai da shi gari. Idan aka yi garin ganyen aduwa sai a samo kuma 'ya'yan aduwar waɗanda suka nuna, waɗanda sun bushe, irin wanda ake sha kenan, asalin 'ya'yan aduwar, sai a ɓare ɓawonsu. Idan aka ɓamɓare ɓawonsu ɗin nan, wato ya zama ga ƙwallon za a sha ga kuma ɓawon 'ya'yan aduwar da aka ɓare. To wannan ɓawon aduwar da aka ɓamɓare ɗin su ne za a wato dake su koma gari su ma. Idan suka koma gari sai kuma shi wannan ƙwallon ba wai za a tsotse shi bane a shanye abin daɗin kenan na jikin aduwar, ba shi ba, asalin da zaƙin da komai. In kuma ƙwallon ma aka samu, duk wanda aka samu a ƙona shi, shi kuma a ƙona shi. Bayan an ƙona shi, shi ma sai a dake shi, wato a mai da shi gari. Kaga gari kala uku kenan: garin ganyen aduwa, da garin ɓawon 'ya'yan aduwa, da kuma garin ƙwallon aduwa da aka ƙona shi. Shi kaɗai ne ake ƙonawa. Idan aka haɗa wannan gari guda uku, to guda biyu za a haɗe su waje ɗaya ne, yawan kowanne ya zama daidai da kowanne. Garin wato ganyen aduwa a auna shi ya zama daidai da garin ɓawon 'ya'yan aduwa nan da aka ɓare aka dake su zama yawansu daidai da daidai. Idan aka haɗe su waje ɗaya sai a gauraye su. Shi kuma garin wato ƙwallon aduwa, shi kuma za a samo man zaitun, a je Islamic chemist a sayo man zaitun, sai a hada shi tare da wannan garin ƙwallon aduwa da aka kone din nan, sai a haɗe su, a gauraye su a cakuɗe. To wato wannan garin ganyen aduwa da garin wato ɓawon 'ya'yan aduwa da aka haɗe su waje ɗaya, yawansu daidai da daidai, wato gari guda biyun nan, su kuma za a rika zubawa a nono sau biyu ana sha a kowace rana, a sha da safe a sha da yamma. A rika zubawa cikin cokali na cin shinkafa a cikin nono ana sha, cikin cokalin cin shinkafa ɗaya a cikin nono, da safe a sha, da yamma a sha. Nono ko da kofi ɗaya ne, irin kofi na masu shayi, haka za a rika shan sa, a sha shi tsawon kwana 10 ko kwana 14. Sannan shi wannan ƙonannen ƙwallon aduwa da aka yi garinsa aka kwaba da man zaitun, shi kuma dajin koda ya fito a wani guri a jikin mutum, ko me yasa ƙuraje ne, ko ƙullutu ne ya fito, ko na ciwon nono ne, duk dai wata matsala ta daji da ta fito a jikin mutum, sai a rika shafa wannan ƙonannen ƙwallon aduwa da aka kwaba shi da man zaitun, sai a rika shafawa a gurin lokaci zuwa lokaci. Shi ma koda sau biyu ne a rika shafawa, misali a shafa da safe, haka idan za a kwanta barci a shafe gurin da shi a kwanta barci. To haka za a rika yi. Shi kuma wannan sha ne shi ma safe da yamma, wato garin ganyen aduwa da garin ɓawon 'ya'yan aduwa wanda aka hada su da, wato aka haɗe su waje ɗaya aka gauraye su, sai a rika ɗiba cokali guda ana zubawa a cikin nono na shanu ana sha safe da yamma. To insha Allahu duk tsananin daji, ciwon daji kowane iri ne, da izinin Allah aka amfani da wannan haɗi za a warke, a samu sauki cikin ikon Allah. Domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya akan wata matsala ta daban, za a iya kira ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka, ko ta WhatsApp 08036472402. Wannan ita ce lambar wayar da za a tuntuɓe mu.
ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan lakani kyauta fi sabilillahi. Dukkan wasu taimako da muke bayarwa idan aka gwada aka dace, Allah ya bada sauki ya bada waraka, sai a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati abinda ya sawwaka. Kada ku mance ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai in mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Nan nake tsayawa, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.